Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi all. Hakan shi ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda muka saba kawo muku hanyoyin samun kuɗi a online, yau ma mun kawo muku wata sabuwar hanyar da za ka samu kuɗi a online ba tare da ka sha wahala ba. Wannan platform ɗin da muka kawo maka legit ne, kuma bai wani jima da fitowa ba sosai. In Allah ya yarda in mutum ya zo ya yi farin yin rijista, in Allah ya yarda za a samu alheri ba tare da wani matsala ba. To yanzu za mu je mu yi rijista tare da ku. Ni link nawa yana WhatsApp, zan je in ɗauke shi. Kai naka link ɗin zan bar maka shi a description na wannan bidiyo. To zan je in taɓa link ɗina, sai mu fara yin bidiyo kamar haka. To gashi na taɓa link ɗina ya kawo ni cikin abu haka. To basically idan har kana buƙatar yin rijistar ne, akwai za ka iya yin login in Facebook. Idan kuma kana so ka yi rijista in email ne, to duk wanda ka zaɓa dai za ka iya zuwa ka yi ba tare da wani matsala ba. Amma na dai ya fi kyautuwa ace ka yi da na email ɗinka ne, ba wani ka je ka yi da wani wannan ba da Facebook, don za ka iya missing na account naka na Facebook. To gashi kamar yadda kuke kallo, ni zan taɓa login in email don a ciki nake buƙatar yi. To gashi na taɓa, sai in zo in saka wato password ɗin da na yi rijista ne. To gashi kamar yadda kuke kallo yanzu mun saka email ɗinmu da password ɗin da muka saka da shi, zan taɓa login. To gashi ya kawo mu wurin da za mu yi rijista kamar haka. Nan wurin za ka saka email ɗinka, nan wurin za ka sa sunanka, nan za ka sa sunan babanka, nan za ka sa passport nan kamar yadda ka taɓa nan in ka ga. Bari mu je mu cike tare da ku idan kuna bibiyar mu. Kar ka manta dai ka danna mana alamar subscribe ɗin, ka danna mana ba sannan ka zaɓi all. Gashi kamar yadda kuke kallo mun gama cike komai da komai, za mu je mu taɓa wannan ɗin. To yanzu kamar yadda kuke kallo, idan ka taɓa wannan gu da na nuna ma, zai nuno maka wani gu kamar haka, sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa kamar haka, to kamar yadda kake kallo zai kawo ka cikin wannan guri. To za a turo maka wasu code ne a ta cikin email ɗin da ka yi rijista da shi. To sai ka cikin wannan email ɗin kenan, idan aka turo maka ka je ka sai ka kwafo su a nan. Idan ka saka su a nan, sai ka taɓa nan gurin da kake gani kamar haka. To yanzu mu bari mu jira in an turo mana namu sai mu kwafa. To yanzu kamar yadda kuke kallo, ni dai na je na bi shi email ɗin na ɗauko shi, da ke ni ina sauri. To kai in baka sauri ma za ka iya ganin ya fito ta samar wayanka nan kenan. To gashi nan na ɗauko lambobin da suka bani, sai ku taɓa nan gun da na ce za ku taɓa kamar haka. To gashi na taɓa, ya kawo ni ciki kamar nan. To kamar yadda kuke kallo dai, to gashi in ya kawo ka cikin nan gurin, sai ka taɓa nan gurin kamar yadda kake kallo nan gun. To gashi bari mu taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai kawo ka wani guri kamar haka. To yana kawo ka kamar yadda kake kallo dai, gashi sun bamu welcome bonus naira 100. To kai ma idan ka shigo 18,000 kai, kuma idan kullum ka shigo za su baka naira 100. To gashi ni yau na shigo da ni an ban 100, ga welcome bonus ɗin da aka bamu 18,000. To gashi sai ka taɓa nan gurin kamar yadda kake kallo idan ka gama ganin ka.
to gashi mun taɓa. To kamar yadda kake kallo sai ka taɓa nan gurin, gashi bari mu taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai kawo ka guri kamar haka, sai ka taɓa wannan gun da alaman ɗan hannu yake nuna ma ɗin nan, wato nan. Bari mu taɓa shi, gashi kamar yadda kake kallo na taɓa shi. In ka taɓa shi zai nuno maka nan, sai ka taɓa confirm. Gashi mun taɓa. To gashi dai kamar yanda kuke kallo nan, yanda ciki yake kenan, wato nan haka yanda ciki yake. Sai ka zo nan gurin, nan shine level 1, level 2, level 3, mutanen da ka gayyata kenan. Duk wanda ka gayyata in ya saka kuɗi kai ma akwai abun da za a baka. Gashi nan dai ni ban gayyaci kowa ya sa kuɗi ba, kana ganin 0.00. Sai ka zo nan gurin, ga nan ka shigo wallet ɗinka, nan ga naira 10 da suka baka, 100 da suka baka. To ga nan idan za ka yi deposit za kana ganin yawan kuɗinka. To sai ka yi, in za ka yi withdraw kuma sai ka zo ka taɓa withdraw. In ka zo ka taɓa nan gurin, to kamar yadda kake kallo dai a nan za ka saka wato yawan kuɗin da za ka cire, kuma minimum withdraw naira 5,000 ne. Ba zai yiwu a cire ƙasa da haka ba, ko 4,900 ko makamancinsa ba, ba zai yiwu ba. Minimum withdraw naira 5,000 ne. To in ka gama shi kenan sai ka taɓa nan, in ka saka, in kuɗinka ya kai hakan kenan. To gashi kamar yadda kake kallo za ka taɓa nan gurin, wato nan, kar wani ya ce bai ga inda aka taɓa aka shigo gurin ba. Nan gurin mai alaman kamar ɗan kan mutum ɗin nan. To idan ka taɓa shi nan za ka zo sai ka taɓa nan gurin da abun nan yake nuna ma kamar haka. To in ka taɓa za ka ɗauki referral link ɗinka ne, sai ka zo ka taɓa nan. Idan ka taɓa sai ka tuttura a WhatsApp ko wani TikTok ko Facebook, ka gayyaci dai duk wanda kake buƙatan gayyata. In Allah ya yarda shi ma in ya rijista ya yi deposit ko wani abu dai za ka samu duk abun, wani ɗan abu kai ma. Wato yanzu shi kenan. Mun gode da kallon bidiyon mu da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.